rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Alhamdulillah. Wannan shine bidiyo akan yadda ake rajista da METAFORCE. Na san wasu da dama sun san shi kuma suna jin labari amma ba sa da experience akai ko kuma ba su yarda da abin ba. To, zamani ne kuma lokaci ne. Abu irin wannan inda harka ne na crypto, kada ka taɓa yarda yanzu a barka a baya. Ka zama na bayan amma kada ka taɓa yarda ka zama cikin masu ba da labarin sun san lokacin da aka yi yayin wannan abun tun yana kaza har ya zo ya zama kaza ba da kai ba. Mu ɗauki darasi daga waɗannan manya-manyan coins da ya suke a da, ya suka fara, sannan yanzu a yaya suke. Irin su Bitcoin, Ethereum, su Smart Chain BNB da sauran other coins haka. Duka ya suka fara. Wannan dama ce gare mu, kuma kada mu yi wasa da damarmu da lokacinmu. Crypto hanya ce ta gaskiya. Hanya ce da za ka samu kuɗin halal. Idan Ubangiji Allah ya ma fahimta akan harkar nan ta network, harkar online, ina ga da izinin Ubangiji Allah har ka ƙara rayuwanka ba ka buƙata da wani aiki na gwamnati. Maganar gaskiya. Allah ya dace da mu ba mu nasara akan wannan harka da muke yi, kuma ya ƙara wa mutanen fahimta, mu ma haka ya sa musu fahimtar abin domin kada a bar su a baya. Kamin in shiga cikin wannan bidiyon in nuna yadda ake rajista farko zuwa ƙarshe, ya kamata in fahimtar da ku da me ake buƙatar wannan abu. Ta yaya za ka fara? Dole sai kana da aƙalla dala 6 ka fara ma irin ƙaramin level 1. Aƙalla dala 6 sun wadatar. Sun ma yi yawa dala 6, 5 da wani abu ne, amma a bar shi 6. Dala 6 ya wadatar. Dala 6 nan in ka buga a kuɗinmu na Najeriya duka ba zai wuce naira 3,500 ba ma ina ga. Ba zai wuce haka ba. Level 1 kenan. Level 2 ne zai kai almost dala 10. To mun san kuma yadda farashin dola yake. Dala 10 shi ma ina ga shi ma duka ba zai wuce 7,000 ba ma. In ma ya kai ba zai wuce 7,000 ba. Level 2 kenan. Amma level 1 dala 5 ne za ka fara da shi. Duka ba zai wuce 3,500 ba, 3,500 ka fara wannan business ɗin. Kai kuma ga abin da Allah zai baka nan gaba kaɗan. Amma kada ka taɓa zama a baya. Ka zo ka yi register, ko da ba za ka sa ko sisi ba. Sannan ka yi bincikenka, ka yi tunaninka, ka yi nazari. In abin ya kwanta ma ka zo ka yi. METAFORCE gaskiya ne. Kada ka makara. Idan ka makara to kuma kada ka ce ba za ka yi ba. Da a baka labari ko kuma kai da ka ba da labarin ka san lokacin da ake yi amma ba kai ba, gara ka ba da labarin ai abin muna ɗaukan shi wasa amma ga shi yadda Allah ya da shi, amma kana ciki ba wai baka ciki ba. Kamar yadda kuke gani wannan shine METAFORCE. Kuna gani wannan level ɗin da kuke gani, wannan shine level 1, wannan gashi level 2, na ƙasa kuma level 3. To kamar yadda kuke gani, wa'annan level 1 ɗin nan ku duba da kyau, ga aro na yi dai guda 5, dala 5 kenan. Shi kuma level 2 dala 10. Level 3 shi kuma gashi dala 20. Level 4 har zuwa level 12 kun gani? Gashi nan. Shine level 12, level na ƙarshe. Kowane da abin da za ka samu a ciki. Abin da ya kamata ku fahimta a nan, idan yanzu kana da kuɗi wai kana so ka fara yin wannan business ɗin, ka ji an ce ma level 2 dala 10 ne, level 1 dala 5, sai ka ce to ai kai dala 10 za ka sa ka fara level 2. To ba zai yiwu ba. Wannan business da ake fara yin shi dole sai ka fara da mataki na 1, na 2 har zuwa kowane kake so. Allah ya sa kun fahimci Hausa na. Wannan level ɗin da kuke ji ina lissafi, dole sai ka fara buɗe level 1, sannan ka yi level 2, sannan ka yi 3, ka ta yi. Amma ba ka tsallake ka ce kai za ka fara ne da babban mataki. Fatar mun gane wannan kaman karatu ne. Ba zai yiwu ba kawai za ka fara karatun boko a ce kawai za a kai ka jami'a, HND ko a kai ka ND1 ko ND2. Dole you must start with primary 1 ko nursery 1. To kamar haka ne wannan. Sai ka fara da ajin farko, 2, 3 har zuwa, ba a tsallake. Wannan ba maganan jumping a ciki. Ba a yi. Duk da mun san shi karatu ana mai jumping, amma bayan ka ɗan samu background.
To wannan ba maganan jumping, shine abin da nake so mu fahimta a nan. To duka wannan ba shine abin yi ba. Me ake buƙata idan za ka yi wannan rajistan? Idan mutum ya kwantar da hankalin shi ba wani wahala. Kamar yadda kuke gani yanzu, abin da ake buƙata gare ka shine ka sauke Trust Wallet. Ka sauke Trust Wallet. Idan baka san yadda ake sauke Trust Wallet ba, ka duba a cikin wannan channel, SHAGARI TV. Za ka ga bidiyo yadda ake sauke Trust Wallet. Ka yadda ma ake koyar da harkan crypto nan akwai a ciki. Sai dai yanzu na san akwai mutane da ba su da bayani akan wannan. To mun buɗe group na WhatsApp. Group na WhatsApp. Zan ajiye muku link ɗin group na WhatsApp wanda za ku yi join a ciki. Amma dan Allah, idan kana da ra'ayi akan wannan business sai ka shiga. Idan baka da ra'ayi da Allah, kada ka shiga ka mai gurbin wasu masu buƙatar abun. Mai ra'ayi ne zai shiga group ɗin domin samun ilimi akan wannan abin na zamani. Idan kana cikin kallon bidiyon, za ku ga misali kamar haka a YouTube channel ɗin. Za ga alama a nan sama. Gashi nan wannan wurin. Wannan alaman da nake nunawa, gashi da arrow na nuna. Wannan ɗan arrow nan da kuke gani shi za ka danna domin ka ga link na WhatsApp group. Kana danna shi kamar haka za ga mun rubuta cewa ga link nan wurin. Kun gani? A nan gurin za ga mun ce ga link na WhatsApp ɗin group ɗin, sai ka shiga. Idan ka shiga za ka tarar da duk bayanan da kake so ka samu dangane da wannan METAFORCE ɗin da ma wasu abubuwa daban na samun alkhairi a online. Insha Allah. To wannan kenan. A nan za mu ajiye muku link wanda in kana son ka yi register, in ka shiga ciki har communicating za mu iya practically abin da ba a gane ba ka samu experience a kai. Asali kamin ka yi komai dole in za ka yi register nan sai kana da ko da rabin dala ɗaya ne. Charges da ake charging ka idan za ka yi register bai wuce naira 15-17 ba. To kamar yadda kuke gani, abin da na gaya muku na ce muku dole sai kana da Trust Wallet. To yanzu misali muna so mu yi register. Kamar yadda kuka sani yanzu idan za ka yi register, na gaya muku dole sai kana da Trust Wallet. Duk abin da ake buƙata za mu nuna muku a ciki. Yanzu mu je ku gani. Kamar yadda kuke gani, wannan misali yana so ya yi register. Wannan shine Trust Wallet. Gashi sai mu taɓa shi kamar haka. Idan ka sa mai password sai ka cire. Kamar yadda kuke gani ga Trust Wallet namu mun shiga. To kawai idan ka shiga Trust Wallet ɗinka, idan kana so ka register da METAFORCE, za ka zo nan. Gashi nan inda yatsa na yake a sama. Wannan alaman sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, ka ga ya ce maka search tokens. Gashi nan search tokens. Sai ka danna wannan search ɗin da ya nuna ma. Zai baka dama ka yi typing. Sai ka rubuta Matic ko ka rubuta Polygon. Yauwa sai mu sa Matic. Kamar yadda kuke gani. Idan ka yi searching Matic, gashi nan a farko a sama. Kun gan shi? Gashi nan. Wannan shine Matic. Wannan gashi nan na nuna nan shine Matic wanda muke so mu yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani. Wannan shine Matic wanda muke so mu yi amfani da shi. Idan kai searching bai baka ba, maybe Trust Wallet ɗinka ya ci updating, ka je Play Store ka yi updating ɗin shi. Fatar mun fahimta. To yanzu sai ka kunna shi a nan inda ake kunnawa. Ga guri nan sai mu kunna shi kamar haka. Fatan mutane kun fahimta. Bayan mun kunna shi, sai mu duba a sama ga searching ɗin da muka yi Matic. Sai ka goge shi. Sai ka sake rubuta DAI. Kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka rubuta DAI. Ko ka rubuta POS in bracket. Amma ba sai ka sa POS ɗin ba. Ka rubuta yanda zan rubuta DAI. Kun gani? DAI. Sorry. DAI. Kun gani? Abin da na rubuta DAI. Kun gan shi? To DAI ɗin nan kada ka je ka ɗauko wanda ba shi ba. Idan ka rubuta DAI a nan, kamar yadda kuke gani, sai ka duba wanda aka rubuta ma network ɗin Polygon. Shi kawai yake yi stable coin. Za ku ga POS DAI stable coin. Kun ga wannan DAI ne, ba shi bane. Ƙasan shi za ku ga ERC20, ba shi bane. Sai mu je ƙasa. Za ku ga gasu nan suna da dama. Kun ga wani BEP20, ba shi bane. A ƙasa gashi nan inda aka rubuta BEP20, ba shi bane. Kada ka ɗauko wanda ba shi ba ka yi asarar kuɗinka. Sai mu je a ƙasa.
kuna gani ga su nan da dama amma duk ba su bane. Wanne ne muke nema? Sai ka je ƙasa, ka je ƙasa. Fatar muna biye. Na nuna muku cewa idan har kana searching ɗinsu, kana searching ka ga bai baka ba, ka je ka yi updating trust wallet naka. Yanzu ga wanda muke nema nan, kun gan shi in bracket POS, DAI, stable coin, DAI, gashi nan Playgon. Kun gan shi? A rubuta mai Playgon a ƙasa. Shi kaɗai ne wanda aka rubuta mai Playgon a ƙasa. Idan ka ga naka ka yi searching bai baka wannan mai Playgon ba, to kar ka kunna shi, domin ba shi bane. Fatar mun fahimta. Kun ga ai ga wannan POS ne amma ƙasan shi SPL ne, ba shi bane. To kun ga sai mu kunna wannan da muke buƙata na Playgon ɗin. Sai ka danna shi a nan, ka kunna shi, sai mu yo back. Kamar yadda kuke gani, yanzu mun dawo. Za ka gan su ga su kowane da farashin shi. Stable coin duka suna da farashi. Kai refresh, za ka gan su dukan suna da farashi. Kun gani? Gashi nan Matic ɗinmu, gashi nan Matic. Kun ga ba komai a ciki. To yanzu muna so mu yi register. Idan kana so ka yi register, ya za ka yi? Link na wannan METAFORCE ɗin ba danna shi ake yi ba. Copy ake na link ɗin a zo a danna shi cikin wannan browser. Kun gani? Wannan trust wallet ne amma ku duba a ciki akwai browser. Kun gani? Amma wanda bai yi updating trust wallet ɗin shi ba zai gana an sa D apps. In capital letter zai ga D, zai ga APPS, dApps. Zai ga dApps browser. To amma yanzu kun ga nan ya zama browser saboda an yi updating ɗin wannan trust wallet. To yanzu muna so mu yi register saboda mun buɗe wannan Playgon, mun buɗe kuma POS, DAI, stable coin. Yanzu muna so mu yi register. Idan kana so ka yi register, kamar yadda na gaya muku, in mun aje group na WhatsApp za ka iya shiga, za ka ɗauki link ɗin a ciki. In ka shiga za a baka. Idan kuma a nan cikin YouTube ne ma kake kallo a ƙasa za ka ga link ɗin. To amma copy za ka yi, ka je ka shiga cikin trust wallet ɗinka kamar yadda kake gani yanda za ka yi register. Yanzu za mu je domin mu ɗauko link ɗin mu zo mu yi register kamar yadda kuke gani. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu, gashi mun shiga, za mu yi copy link ɗin. Kun gani? Step for registration in METAFORCE. Kun gani? Wannan kawai za ka danne ka yi copy. To yanzu mun yi copy, sai mu yi minimizing. Mu koma cikin trust wallet namu domin mu yi register da METAFORCE. Ba mun copy link ba? Sai ka zo nan sama, sorry ƙasa, inda browser nan yake. Gashi nan, wani idan bai yi updating ba zai gana shi dApps ne, sai mu danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi zai buɗe ma fuska kamar haka. Sai ka duba a nan sama, an ce search enter website URL. Link kenan, sai ka danna shi nan gurin. Mun fahimta? Sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, sai ka danne da yatsanka abin da ka yi copy. Sai ka danna first. Gashi nan. Sai mu danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi sai ka zo nan ƙasa gurin wannan kalmomin na typing. Sai ka danna wannan alaman good. Gashi. Sai mu danna shi kamar haka. Kana danna zai yi searching. Sorry. Kamar yadda kuke gani. Gashi nan METAFORCE space. Gashi nan ya buɗe maka METAFORCE ɗin. Zai nuna maka automatically idan wanda ya kawo ka ya sa hoton shi, zai nuna ma hoton shi. Wato wanda ya inviting ɗinka za a ga hoton shi a nan idan ya sa hoton shi kamar ni yadda na saka hotona. Fatan mun fahimta. To amma kamun ka yi register bayan ka danna wannan link, ku duba a nan sama. Fatan mun ga abin da ke nan, wannan icon ɗin na Ethereum ɗin. Wannan icon na Ethereum sai ka danna shi. Kamun ka yi register ku kiyaye wannan. Kamun ka danna sign up ɗin nan, sai ka zo ka canja wannan ka maida shi Playgon. Sai mu danna shi kamar haka. Kamun ka yi register, kun ga Playgon. Kun ga mun gan shi akan Ethereum. Za mu maida shi Playgon. Sai ka danna Playgon kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu icon ɗin ya canza ya koma na Playgon. Yanzu sai mu zo mu danna sign up now. Gashi nan. Kun gani? Ga abin da za mu danna nan. Afwan. Kun gani? Sai ku Yaqure ina using waya biyu ne. Sai mu danna sign up kamar haka. To bayan ka danna sign off kamar yadda muke gani, za ka zo ka danna trust wallet. Ka yi connecting ɗin shi da trust wallet ɗinka. Sai mu danna shi kamar haka. Kana danna zai yi maka checking. Kun gani? Za ka jira shi in ka danna in bai wuce ba. Ka sake danna. Ka sake connecting da trust wallet.
kun ga ya ce mana zai yi connecting, kun gani? To amma wurin connecting ɗin nan da za ka yi register sai ya caje ka matic. Matic ɗin da zai caje ka, bari nuna muku, kun gani? Gashi nan network fees, gashi nan abin da zai caje ka 0.0075075. Duka wannan ɗin da kuke gani bai wuce naira 17 ba. To kuma wannan naira 17 ɗin in dai za ka yi register ka shigo group ɗinmu insha Allah za ka same shi in dai wannan ne na register. Kamun ma ka je ka yi deciding kana so ka yi wannan business ɗin za a baka dama ka yi register. To dole kun ga yanzu gashi nan ya nuna mana insufficient Playgon-matic. Ya nuna mana ba mu da cikakken balance da zai ba mu dama mu yi wannan register. To yanzu ya za ka yi ka mallaki wannan? Ta ya za ka yi ka mallaki wannan coins ɗin da matic ɗin da za ka yi register? Da na san shi ne abin tambaya. Shi wannan ɗin matic ɗin da kuke gani sai mu yi haƙuri saboda weather da zafi kuma. Yanzu tun da ba mu da isasshe ya za mu yi mu mallake shi? Hanyar da za ka bi ka mallaki wannan matic ɗin, domin kuma kana sayen shi na gaya muku, ka je ka yi swapping ɗin shi a nan cikin Trust Wallet domin ka yi register da level ɗin da kake so. To hanyar da za ka mallake shi yanzu ga wanda yake crypto zan nuna za mu gani. Maybe kana da Binance kamar haka. Sai ka shiga cikin Binance application naka wanda yake harkan crypto. Ina so mu fahimci wannan. Idan ma baka da Binance ɗin nan akwai hanya mafi sauƙi da za ka je ka mallake shi. Za ka iya siya ga wani ma haka. Wanda ka yi trusting ɗin shi yana yi ɗan crypto ne za ka iya siya. To kamar yadda muke gani yanzu muna so mu sanya za mu mallaki wannan matic ɗin. To yanzu ga mu cikin Binance. Idan ka shigo Binance wannan hanyar da nake nunawa ga wanda yake da Binance in kana so ka siya da kanka ko to sai ya kasance kana da USDT. Irin a wata exchanger kana da USDT ɗinka. Roku ne, Bosha ne, Bonding ne, ko KuCoin ne, ko Coin.io, ko duk wata dai exchanger da kake da USDT ma a can ma ina ga za ka iya sayan wannan matic ɗin. To wasu suna yawan aiki da Binance ɗin nan shi yasa na shigo a ciki in nuna. To in ka shigo Binance ɗinka kamar haka ga zaɓuɓɓuka a ƙasa. Na farko za ku ga home, ga market, ga trade, ga kuma feature, ga wallet. To za mu danna wannan market ɗin da kuke gani gashi nan saboda muna so mu sai matic ɗin nan. Bayan ka danna market sai ka zo nan sama gashi nan search coin ɗin nan. Duk da akwai shi a wurin kana dannawa ka ƙara taɓa wannan gurin search coin. Kana dannawa sai ka rubuta matic. Kana sa matic ku duba da kyau domin wanda zai sai shi a cikin Trust Wallet kada ya je ya siyo wanda ba shi ba. So nake in nuna muku yanda ake gane shi, hanya mafi sauƙi in ka je sayan abu. Za ku duba ku ga gashi nan. Gashi nan shine na farko. Ya aka yi na gane shi saboda gashi nan an rubuta mai USDT. Duk wanda ya kalla da kyau zai ga an rubuta mai USDT. Shi kaɗai ne wanda aka rubuta mai USDT. Matic gasu nan da yawa matic. Amma wannan shine wannan da kuke gani. Wannan shine muke buƙata. USDT gashi nan an rubuta mai USDT. To shine ya bambanta da su, shine za mu saya. Kawai sai ka danna shi idan kana son ka saye shi a Binance kenan. Idan kuma ka saba siya. Kamar yadda kuke gani gashi nan a ƙasa ko da ban nuna ba za ka ga buy ga sell. Sai mu ce buy sai muka zo yi. Idan kana da USDT a ciki already to yanda ake saya idan ka zo ko da ba wannan coins ba ne zan nuna muku wani ko wani ƙarin haske. Idan za ka sayi abu a Binance idan ka zo a nan wannan ga guri nan na yi bracket ɗin shi kuna gani? Sorry bai fita ba. Za ku ga wurin an rubuta mai limit gashi nan. Gashi nan da kyau in mutum ya kalla limit. Sai ka canza shi limit ɗin nan ka maida shi market limit kenan. Mu za mu maida shi market limit. Kun gan shi nan. Market. Ka danna market shine market limit ɗin. Za ka ji sauƙin sayen shi. To bayan ka sa shi market limit idan kana da dollar USDT kawai za ka danna buy guda nawa kake so. Idan na duka ne kake so ka siya kawai sai ka danna buy ɗin nan. Zai bayyana ma. Idan kuma kana da ƙwarorin da kake so ka siya a nan za ka yi pricing guda nawa kake so ka siya. Kuna gani? Ko ka rubuta guda nawa kake so ka siya kamar yanzu yadda kuke gani sai in goge in ci ƙila 50
ko guda 100. Kun gani? To kamar haka sai kawai ka zo ka danna buy. Idan kana da dala a ciki, kawai kana danna, kun ga yanzu ni ya ce min babu kuɗi a ciki, insufficient available balance. To wannan hanya ce ta yanda za ka saya idan ka iya sayayya a Binance. Idan baka iya ba kada ka kai kanka. Binance ba gurin wasa bane, ba gurin ɗan koyon crypto bane. Fatan mun fahimci wannan. Wannan duka na ɗan ƙara ilimi ne akan wanda na san wani in ya ga bidiyon dama yana so ya iya ne bai iya ba, amma ta haka zai gane yanda zai yi. To in ka sai abinka kuma za ka je wallet ɗinka a nan ƙasa. Kana so ka tura shi a Trust wallet ɗinka domin ka je ka yi register da su METAFORCE. To idan ka zo nan sai ka biɗi wannan coins ɗin naka Matic wanda ka siya. Sorry, za mu ja haka gefe kamar yadda kuke gani. Bayan mun ja gefe haka sai ka nemi coins ɗin nan da ka siya, that is Matic wanda ka siya ko. Bari mu yi misali da wanda a nan gashi nan mu ɗauka shi ne a nan. Za ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi za ka danna withdraw gashi nan a ƙasa. Withdraw kamar yadda kuke gani ga withdraw nan. Kana so ka cire kenan sai ka danna withdraw ɗin nan. In ka danna withdraw sai ka zo ka danna wannan alaman. Kai counseling ka sa withdraw ɗin nan kamar yadda kuke gani. Na farkon nan send via crypto network. Za ka tura wannan zuwa crypto ɗin daga can cikin Trust wallet ɗinka ka ɗauko receiving address. Na san wanda suka iya harkan transaction na turawa daga wata exchanger zuwa wata exchanger kamar daga nan Binance zuwa Trust wallet ɗinmu za ku ji sauƙi. Kada bidiyon ya yi tsawo. Nunawa ne nake yadda za ka tura shi idan ka sayi Matic ɗin. Kun ga nan za ka sa receiving address ɗinka na can cikin Trust wallet na Matic ɗin. Nan kuma shi already ne yake hawa network ɗin shi. Wani network ne? Dama in ka zo ƙasa ka sa komai zai nuna maka ai ga network ɗin da kake buƙata. Yanzu misali mu taɓa ku gani. To wani iri ne? Kun ga ai mu abin da muke so mu tura Playgon ne. Gashi nan network ɗin Playgon. Sai ka danna shi domin ka tura shi ya wuce lafiya ƙalau. To yanzu mun nuna yadda za ka yi amfani da Binance. Ga wanda yake amfani da ita sai mu kiyaye, ba wai wanda baya yi ba kuma baƙo ba, ba wanda kuma yake so ya buɗe ta yau ba. Dan abu ne mai ɗan tsanani haka aiki da Binance. To yanzu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun mallaki na register nan. Kuma wannan na register da za ka yi in dai game da registration ne ka yi register. In kana buƙata ka shigo cikin group namu a nan da muka nuna a cikin YouTube. Ka shigo cikin insha Allah za a yi guiding ɗinka ka yi register da kuma wannan charges ɗin insha Allah. To kamar yadda kuke gani yanzu na gaya muku cewa za ka yi mallakan shi ta wata siga daban ko wata exchanger daban. To yanzu muna so mu yi register lafiya ƙalau kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu koma can cikin inda muke register kamar yadda kuke gani a nan muke. Wannan gurin yanzu mun dawo back saboda ba mu da charges ɗin. To sai mu zo mu danna Matic. Kun gani Playgon ga icon ɗin shi nan. Sai mu danna receiving address ɗinmu. Za mu tura ma wanda zai turo mana wannan Matic ɗin domin mu samu mu yi register saboda charges ɗin bayawa. Sai mu danna copy. Shikenan sai in tura ma wanda zai turo min wannan coins ɗin. Idan ya turo min zan gan shi automatic nan ya shigo kuma zan ga farashin shi na nawa ya turo min. Fatar mun fahimta. To yanzu kamar yadda kuke gani. Bayan ka tura cewa an turo ma wannan Matic kana so ka yi register dama charges ɗin bai da yawa. Idan ya shigo sai ka yi refresh kamar haka. Kun ga gashi nan an turo mana guda ɗaya. Yanzu za mu je mu yi register. Kawai automatically za ka dawo nan wajen browser ɗin nan wannan wurin ba. Sai mu danna shi kamar haka saboda mu je mu ci gaba da register mu da muka fara. Back na yau. Sai ka zo ka danna wannan alaman post ɗin kamar yadda kuke gani. Zai dawo da kai nan ya yi searching. Za ka sake danna sign up ɗin nan amma ka tabbatar ka duba wannan yana kan Playgon ɗin nan wannan. Kada ka yadda ka yi register yana kan Ethereum. Fatan mun fahimta. Kun ga icon sai ka tabbata irin wannan ne. To fatan mun gani. Sai mu zo nan mu danna sign up. Idan ka danna sai ka danna na tsakiya Trust wallet DAF. Sai mu danna shi kamar haka. In ka danna sai ka jira shi. Za ka iya dannawa ya ɗan yi ma delay. In ka danna sai ka ɗan jira shi kamar yadda kuke gani gashi can a sama ya nuna smart contract call. Gashi yanzu ɗazu da muka zo zamu ya nuna mana ba mu da cikakken isasshen balance da zai ba mu dama mu yi.
charges ɗin na gaya muku dan ban maida shi naira bane da zai nuna muku bai wuce naira 17 ba ko naira 15. Yanzu sai mu danna approve za mu yi register. Kawai sai ka sa password naka kamar yadda kuke gani. To gashi yanzu shikenan mun riga da mun yi register. Za ka jira shi gashi nan yana processing register gashi nan successfully registration sai ka danna OK. Shikenan yanzu mun yi register. Fatan mun fahimta. To kamar yadda kuke gani yanzu mun riga da mun yi register. Kun ga yanzu gashi nan mun yi register. Nan za ku ga stable post ɗinmu shine FFC babu komai a ciki. Shine wannan MFC. Ana baka MFC. Coins ɗinsu suna baka shi ya sauka cikin trust wallet ɗinka automatically idan ka yi register na level. Yanzu tunda ka yi register me na gaba in kana son ka shiga level kamar yadda kuke gani bayan ka riga da ka yi register, idan dai har ka riga ka gama register kamar haka zai nuna maka. Menene na gaba? Yanzu register ne kawai muka yi. Zai nuna maka upline ɗinka wanda ya kawo ka da level ɗin da yake gashi nan yana level 4 sai ka zo nan ƙasa. Idan kai kana so ka shiga level na 1 ka fara da shi dan dama da level kamar yadda na yi bayani. Kana so ka shiga level ɗin ga guri nan wannan wurin da kuke gani idan kun duba za ku ga an sa free views. Gashi nan free view ɗin nan za ka danna za ku ga classic sai ka danna wannan wurin. Kana so ka yi register ba ka shiga level ɗin sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna zai nuno maka automatically zai fara ma da level 1. Gashi nan level 1. Kun gani? Ana so in za ka iya kawo mutum 6. Sannan in ka duba ga guri nan die guda 5 ne. Sai ka zo kun gani ga level 2. To ba dama ka danna level 2 kun gani ba zai wuce ba. Ko ka danna shi ba zai wuce ba. Ba zai kai ka level 2 ba har sai ka gama level 1. Haka in ka yi level 2 ba zai kai ka level 3 ba har sai ka gama level 2 ɗin har sai ka yi wannan. Kun ga ko na danna ba zai ba amma ina danna wannan. Kun gani? Gashi ba mu da isasshen balance ɗin. Kawai sai ka danna process ɗin nan idan kana so ka yi register. Ga wani nan kawai za ka danna shi kamar haka. Idan kana so ka yi level 1 ɗin. Wannan shine yadda ake register. Kun ga gashi nan ya ce mana balance check. 5 DAI zai ɗauka dala guda 5 ne yake using da shi. Kun ga ba mu da ba zai yi ba kenan. To kawai kana dannawa ka je kamar yadda muka yi register haka zai cajin ka. Kamar yadda muka zo muka yi register ya nuna ya yi cajin wannan matic ɗin haka za ka danna. Yadda kuka ga na yi wancan haka za ka danna sai ya caji wannan abin da zai caja idan kana da shi matic ɗin wato DAI saboda DAI yake ɗauka a nan. DAI. Dole in kana da shi matic za ka yi swapping ɗin shi ya dawo DAI. Ya zama dala 5 sannan su caje ka shine za ka shiga wannan level. Ka gama wannan process na level ɗin nan. To yanzu dai yanda ake register. Na nuna muku level ɗin ga su nan. Dole daga ɗaya ake farawa a yi biyu duka na yi wannan bayanin. Wannan kuma shine in dawo baya domin ku ga yanda za ka kwafi link ɗinka ka bai wa wani. Ko mutane ka tara ma za su iya kai ka wani level. Kun ga gashi nan an ce my link sai ka danna wannan alaman farin da kuke gani a guri nan. Kawai kana danna shi zai nuna ma ka yi kwafi link ɗinka. Gashi nan za ka iya bai wa wani ya register ƙarƙashin ka kai ma kamar yadda aka nuna maka ka zo ka yi register. Fatar mun fahimta. Wannan hoton da kuke gani kai ma za ka iya sa naka. Za ka danna wannan alaman. Gashi nan a nan sai mu danna shi kamar haka. Bayan ka danna za ka ga alamun settings a nan gurin sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna setting ɗin za ka ga hoto nan ya samu Abacha. Za ka danna choose a photo. Kawai sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa zai ce zai je da kai gallery ɗinka. Sai ka danna wannan via media library. Kana dannawa zai baka dama ka yi selecting hoto da kake so ka sanya a ciki. To wannan shine yanda za ka sa hotonka kamar yadda ka ga wanda ya kawo ka ya sa hoton shi. To za mu koma baya ina so in nuna mana kamar yadda kuke gani. Wannan matic ɗin kun ga gashi nan yanzu. Kun ga abin da ya shigo mu. Mun riga mun yi register lafiya ƙalau da wannan matic ɗin. To yanzu idan kana so ka yi register ka san DAI za su ɗauka na gaya muku DAI ɗin nan stable coin shi suke ɗauka su kai ka wani level idan za ka shiga wani level. To za ka sai wannan hanya mafi sauƙi za ka sai wannan playgon ɗin matic na adadin dala 5 ɗin nan na adadin wannan da zai baka dala 5. Sai ka zo ka danna shi wannan in ka sai shi sai ka danna shi kamar haka.
kuma kana iya ma ka mallaki wannan kawai ka ce a turo ma shi na dala 5 ɗinka ga wanda yake saida kai ka siya abunka. To yanzu sai mu zo nan, wannan idan muna da shi da yawa sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu ce za mu yi swap. Wannan fa kamar ina nuna muku ilimi ne akan crypto. Kawai sai ka zo ka danna wannan swap, kana so ka maida shi ya dawo maka wannan daɗin da ake buƙata. Swapping ne, wannan ya dawo wannan. Mun san swapping ai, ka ba da wani abu a baka wani abu ko a canza ma shi. Kamar ka ba da baƙi a baka fari. To kamar haka ne shine. Yanzu muna so wannan kun ga gashi nan yadda suka aza mana matic ya dawo dala. To mu ai ba dala muke so ya dawo ba, sai mu taɓa shi. Kawai muna so ya dawo mana DAI ne. POS DAI Polygon. To kun ga a nan babu shi. Sai ka zo nan kuma ka yi searching ɗin shi. Fatan mun fahimta. Abin da muke so mu canza sai mu danna shi kamar haka, sai mu zo mu danna nan sai mu yi searching DAI. Sorry. Idan bai ba ka sa POS ɗin. Kun gan shi. Amma wannan ba shi ba ne. Polygon ɗin da muke so ya dawo mana na POS na DAI ɗin shi muke so ya dawo mana. Kun ga wannan POS Tether ne na USDT ne, ba shi ake so ya dawo ba. Mu muna so ya dawo mana wannan matic ɗin. Kun san na gaya muku idan kai zo kowane gurin za ka yi swapping bai baka wani abu daidai ba, ka je cikin Play Store ka yi updating na abun nan naka. Na what do you call it? Na Trust Wallet ɗinka, sai ka updating ɗin shi sannan zai baka duk abin da ka zo nan kana so ka yi swapping ɗin shi. To kamar yadda muke gani bayan ya koma muna DAI ɗin abin da muke so mu yi swapping, kawai za ka danna swap. Kana danna swap kamar haka zai nuna maka sorry sai ka sa guda nawa kake so ya maida masu wannan DAI. Sai ka danna nan sama. Muna so guda ɗaya a maida mana shi ya zamo abu kaza, sai ka danna swap. Kamar yadda kuke gani kun ga insufficient ba mu da. Shi ne ma ba zan yi ba. Polygon ne matic balance babu. To kamar yadda kuke gani yanzu za mu yo back. Fatan mutane sun ga yadda ake register yanzu. Ku yi haƙuri, bidiyon zai yi tsawo ne amma duka sannu duk wani abu da kuke buƙata bayan kuna tare da mu a cikin group namu za ku samu duk wani information da kuke buƙata dangane da wannan abun. Yanzu dai ga yadda ake register kuma kusan mutane sun fahimta. Abin na ƙarshe da ya rage mana shine wannan FMC coin ɗin da za su baka, ya za ka buɗe contract address ɗin shi. Za mu je cikin WhatsApp kamar yadda kuke gani. Za ka je ka gashi nan ga contract address ɗin nan sai ka danna shi kamar haka. Za ka yi copy ɗin shi gashi nan. Bayan ka yi copy sai ka koma cikin Trust Wallet ɗinka kamar haka. Bayan ka koma cikin Trust Wallet ɗinka za ka danna wannan alaman. Sai mu danna shi kamar haka. To muna so mu buɗe wannan coins ɗin da za su ba mu wannan kamfani na METAFORCE. Sai ka danna shi kamar haka, ka yi posting ɗin shi. Za su ce maka not found kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka danna wannan add custom token ɗin nan. Kana taɓa shi sai ka zo ka danna wannan ka canza shi Ethereum ɗin nan ka maida shi Polygon kamar yadda kuke gani. Za mu maida shi Polygon. Kana maida shi Polygon ɗin nan sai ka zo ka yi posting ɗin shi a nan. Zai bayyana gashi nan SFC gashi nan coins ɗin. Sai ka zo ka danna done gashi nan a sama. Sai mu danna shi kamar haka. Kana danna idan da a ce na yi level 1 za su bani wannan abun guda 5. Kun ga 0 yanzu. Idan na yi na dala 10 kuma za su bani guda 10. To kamar yadda kuke gani kenan yadda ake yin wannan. Na nuna cikin sauƙi. Yanzu za mu yi back za ku ga gashi nan ya bayyana ya sauka a ƙasa. Wannan coins ɗin nasu network ɗin Polygon ne. To Allah ya dace da mu ba mu nasara akan wannan. Insha Allah muna so mu kama taƙaitawa ne mutane su ji daɗin kallon bidiyon. Abu na gaba zai biyo baya. Duk wani information da kuke so da ma yanda za ka fara harkar crypto indai kuna tare da SHAGARI TV insha Allah za ku ci gaba da ganin su. To wannan shi ne bayani akan wannan abun yanzu. Allah ya ba mu nasara baki ɗaya. Fatan alkhairi. Sai mun haɗu bidiyo na gaba. A danna mana subscribe.